Nuhu zai sulhunta tsakanin Adam zango da Ummi Rahab. Wata majiyar sirri ta bayyana cewa jarumi Nuhu yana ƙoƙarin sulhunta tsakanin jarumi Adam zango da Ummi Rahab, waɗanda suka samu saɓani a 'yan kwanakin nan, kamar yadda ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta. Rikicin, wanda ya samo asali ne tun bayan da jarumi Adam zango ya bayyana wa tashar BBC Hausa sun raba gari da matashiyar jarumar, inda ya bayyana cewa sun samu saɓani ne saboda ya so ya ɗaura ta akan wata hanyar, ita kuma ta nuna ba ta da bukata da wannan hanyar wadda yake so ya ɗaura ta a kai. Tun daga lokacin ne ita ma jaruma Ummi Rahab ta fara mayarwa da Adam zango zazzafan martani, duk da cewa ya ɗauke ta tamkar 'yarsa ce. Ummi Rahab ta fara mayar masa da martani ne a shafukanta na sada zumunta, inda ta rubuta cewa idan har ya ci gaba da ƙoƙarin ɓata mata suna, ita kuma za ta tona masa asiri, kamar yadda ta bayyana. Tun daga lokacin ne rigimar ta fara kamari a tsakaninsu, inda yaran Adam zango suka fito suka fara mayarwa da yarinyar zazzafan martani akan cewa ta butulcewa ubangidanta. A daidai wannan lokacin ne wani wanda ake kira Rahab, wanda ya kasance dan uwa ne ga Ummi Rahab, ya fito ya bayyana wa duniya tun farkon haduwar jarumi da kuma Ummi Rahab, wadda ta kasance 'yar uwa ce a gurinsa. Cewar dan uwan na Ummi Rahab, ba Adam zango ne ya kawo Ummi Rahab a masana'antar Kannywood ba, sai dai shine wanda ya fara haskata, saboda ta fara yin suna ne tun daga lokacin da ya yi fim ɗin Ummi da ita, wanda har yanzu haka wasu ke kiranta. Yasir ya bayyana cewa Adam zango ya yi alkawarin zai aure Ummi Rahab, kana daga baya kuma suka ji shiru. Sai dai a wannan rigimar tasu, jarumi guda kaɗai ne aka samu yake goyon bayan jaruma Ummi Rahab, wato shine Al'atwak, wanda aka fi sani da Matsagwal, wanda shi ma ya kasance tsohon yaro ne ga jarumi Adam zango. A cewar Al'atwak, yana goyon bayan Ummi Rahab ne saboda ana so a cuci yarinyar, shi kuma ya ga hakan san bai dace ba. Tun daga wannan lokacin ne yaran Adam zango suka fito suka fara mayar masa da zazzafan martani cewa shi ma ya yi wa ubangidan nasa butulci ne, kuma yana so ya yi amfani da wannan damar ce domin ya ci mutuncin tsohon mai gidan nasa saboda wata matsala da suka taɓa samu can a baya. To kuma dai menene, muna fatar Allah ya daidaita tsakaninsu su koma kamar yadda suke a baya.